daga cikin irin su irin abin da babban malamin na Ibn Hajar al-Haytami ya kawo su a cikin littafinsa na az-zawajir an iktiraf al-kaba'ir. Yace da yawa ana yin wasu abubuwa wanda riddin amma ba sani ba kuma suna yawa a cikin al'ummar musulmai sai saboda haka dole a yi fadakar akan su. Daga cikin su shine yin izgiri da sunan Allah ko umarnin Allah ko alƙawarin Allah ko kuma narko da Ubangiji ya alƙawarin zai yi. Saboda yin wannan riddin ko kuma mutum ya ce ai ko Allah ne ya umarce ni ne abu kaza ba zan ba to ya kafarta wannan gurin ya yi ridda. Ko kuma mutum ya ce da annabi zai shaida akan abu kaza ko mala'ika zai shaida akan abu kaza ba zan yarda ba to shi ma wannan ya yi ridda. Ko mutum ya ce ai da nan saboda wani kin da yake wani bangare ya ce da alƙibla nan take to ba zai kalli da ya sallah ba to shi ma wannan ya yi ridda. Ko aka ce da shi ka yanke farcinka sunna ne sai ce ba zan yanke ba ko da sunna ne to shi ma ya yi ridda. Ko kuma ya ce fulanin fi aini kar ya hutu wana ido na kamar bai hude shi bayan ku musulmi ne shi to shi ma wannan domin annabi ya faɗa man kaji ya kafe ba ka biya a dole. So da haka a jirin wayannan zantuka ne wayanda idan mutum ya yi su ya kafarta. Ko ya ce lau kana fulanin nabiyyar ma'amantu bihi da wani annabi ne ba zan imani da shi ba to shi ma wannan ya yi ridda. Da mutum zai ji mai kiran sallah ya ce ƙarya yake yi to shi ma ya yi ridda. Ko ka ce la haula la quwwata ba ta maganin yunwa shi ma ridda ne ta daga addinin musulunci. Ko kuma mutum ya ce ai shi ba ya ji tsoron alkiyama ma'ana ya shirya mata to shi ma ya ridda. Ya annabawan Allah ana faɗan labarin su cewa za a tambayi annabi Isa annaba a ce ma za a ujibtu annabawan da kansu za a tara sanar alkiyama Allah ce ma za a ujibtu da kai mutane sako me suka ba ku amsa sai ce la ilma lana ba mu sani ba ya ubangiji saboda imo cewa annaba ba da kansu to ya kuma wani ce shi ba zai tsoron alkiyama. To irin wayannan abubuwan dole sai mutum ya kiyaye ya gane. Ko kuma mutum a ce da shi bi haƙƙi rasulullahi dan manzon Allah sai mutum ya la'ana shi ma wannan ya yi ridda. Shi la'ana korewa ce shi sa malaman ba sa wato a ɗardu min rahmatullahi shi ya kira la'ana to amma a ɗardu yana zuwa da ma'anar la'anu. Sau da yanzu ko almajiri ne ya nemi ka bayi sarƙa sau da annabi to yi magance mai taushi kara kore shi akwai matsala kwarai da gaske. To kuma wannan maganganun da aka yi maganar riddan nan da ake cewa ridda kar ma ɗauka shi kenan irin yadda wasu a can baya suke yi wai da cewa na kayi ridda sun to shi kenan ashhadu an la ilaha illallah yanzu na da musulmi to mu ci gaba. Wannan barna ce babba domin wanda ridda to ai akwai wasu hukunce suka biyo baya. Mutum yana yin ridda mai na waje ya faɗa a cikin ar-ridda ta kufur musulmi cewa wa asqadat salatan wa siyaman wa hajjan taqaddama. Mutumin da ridda to yanzu in ya musulunta kai ya tunanin sallar sa bai ta akwai ta babu komai ya saraya. Azumin duk da ya rushe aikin hajjin da ya rushe yanzu sabon musulmi ne kawai yanzu zai fara aiki. Matarsa ma idan suna tare to sun rabu sai ya saka ɗaurin aure domin ba aure tsakanin kafiri da musulma. Sau da kawai na abubuwan dole sai mutum ya kiyaye su ya kiyaye bakinsa daga shiga cikin irin wannan Allah ka kiyaye. Amin.